sha kallo lafiya mun gode. Kan bala'in can akan taken ƙasar mu ba dai a mutu ba. Akwai yaro na wallahi ina raɗa mai kyau fari santalele. Taken ƙasa aka fara a TV kawai yaron nan ya fara rawa na ɗauko tsinanne na tashi na yanka tsinanne. Na ƙara haihuwa wani kuma ɗan iska ya zagi tutar ƙasar mu shi ma ne mai yankan rago. To ɗana fa kenan na kashe shi akan ƙasata kai ni fa akan Najeriya wallahi sai dai a mutu. Sai dai a mutu. Na rantse da girman Allah da ka taɓa taken ƙasanmu national anthem wallahi gwara ka zo ka babbaka ma gidana wuta kawai da ni a ciki kai akan Najeriya ni ba sai in kashe mutum ba na kashe banza kai ni ba da ka taɓa Najeriya gwara ka taɓa ni za ka ma iya taɓa ni kyale ka amma da ka taɓa Najeriya wallahi an samu matsala ya sun kai kannuwa da ta taɓa ƙasata da na sheme mata kai har yanzu tana da katon ƙulu a kai wallahi har yanzu da na je makarantar boko ina ɗan ƙarami malami na an sa taken ƙasa na gaya mai kawai ya ci gaba da rubutu bai san lokacin da na kama kafar shi na buga tsinanne da ƙasa ba ai ni kawai ka ƙami taken ƙasar nan da an fara ta kawai ka ƙami kawai shi ne magana. Wallahi baba barka ne wallahi baba tun daga Nijar da sai taki na ji labarin cewar kana kishin ƙasa sosai tun daga can ne tattaki na zo ni ma dan dangwale kishin ƙasa. Ai baka sani ba dana irin ku ake so a Najeriya wallahi ai kai kokari ba karamin kokari kai ba bari ma in sa ma taken kaji kaga wannan jakan da kake gani wannan duk kudi ne a ciki Allah wallahi da na yi niyyar dan wani abu da na ji ka ce taken ƙasa sai kuma na tuna zan je in sai wani fili ne a can garin mu bari sa ma taken fili kwallon bari sa ma taken ƙasa kaji to samu in ji dama barawo ne ni ne da kake gani barawo ne wai kai dan kishin kasa ka kame wallahi sai na sale ka tas wallahi gaba daya amma ranar baka da imani imani da nan kuwa ka samu taken kasa ka cuce ni a'a dama kai barawo ne ban sani ba yau shiru kila ma akwai kuya wajen ka amma yaron na Allah ya tsine ma albaka daidai ga gudu dan Allah wallahi duk yau zaka sai na yashe ka tas wallahi tasan ma ka sa mun take kasa ka cuce ni inda ni ba ni wa inda ilaihi wallahi duka aljiban sai na la haula wala quwwata illa billah ga barawo a gidanka iri kana gani ba inda zaka yi ka inna lillahi amma yaro Allah ya tsine ma uwarka ba ta yi haihuwa ba wallahi ba ta yi dacen haihuwa ba wallahi da haihuwan ga gwara barinka ai kai gashi ta haifi dan kishi kasa wanda yake kasa a salin ga kuɗi na ina gani ba zan iya ɗauka ba ga su kana gani la haula wala quwwata ka cuce da take kasa na yaro an cuce ka din ka inna lillahi wannan rigan ma riga ta ce da Allah da riga ta ce ba riga ta ce wannan ba rigan ka ne dan kuwa kai amma ganin baka da imani ka samu take kasa ka cuce da gire an cuce ka ai na riga na ka amma yaron Allah ya tsine ma ne ka kamar ma ni na ka dine ba to kuma ka ce ta war ma ka tashi da kida wannan kai ba wani da ban ma kai kishi kaza wannan ai na riga na mutu ta ta gaba daya amma wani yaro ka cuce ni saboda taken kasa ka talauta ni yaron na Allah ka talauta ni wanda ya kirkiri taken kasar Najeriya durin uwan shi